Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Alhadis alhadi wa la 20 wal 100 hadisi na 121 qala sallallahu alaihi wa sallama anza Allah zirada bin Allah sabata gare shi ya ce alquran shafi'un qur'ani maceci ne mushafawun abin ceto ne mana qur'ani zai cece mutane ranar kiyama wama hilun musaddaqun kuma qur'ani mai rinjaye ne mai galaba ne mai karfafawa ne akan komai duk abin da kake so ka tinkara ka samu nasara akan shi to ka nufi qur'ani musaddaqun sannan abin gaskatawa ne ba ƙarya a cikin shi man ja'alahu amamahu qadahu ila aljannati wanda ya sanya qur'ani a gabansa ma'ana qur'ani ne matafiyarsa qur'ani ne matsirarsa qur'ani ne harkar ci gabansa to wannan qur'ani zai shugabance shi zuwa aljanna wa man ja'alahu kalfa zahirihi saqahu ila an-nari wanda ya sa qur'ani kuma a bayansa ma'ana bai damu da shi ba ba ruwan shi da abin da ya zai dade bai karanta shi ba sannan bai aiki da shi to wannan qur'ani zai zama direbansa zuwa wuta رواه ابن حبان ابن حبان يروي عن حديث اقيف تي بي ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode